Allah ya ce waɗanda suke tsoron in sun mutu za su bar zurriya masu rauni. Wataƙil a gidan haya kake, idan ka mutu yaran nan ina da da su ƙauye da a zo a ɗebe su a tafi da su, yayi da su yi rayuwa, wa zai biya musu kuɗin makaranta, waye zai tallafa musu a rayuwa? Allah ya ce ka ji tsoron Allah, kai ka yi gaskiya, ka taimaki waɗanda su suka mutu suka bar nasu. Allah ce za a taimaka wa naka. Amma in kana ganin kai ba ma taimakawa da ka yi ba, ɗan uwanka ya mutu, nashi da ya bari mai 'ya'yansa da ka cinye, da ku haɗu da shi ko ba da ku haɗu ba? Da ku haɗu. Wani yakshan ladina law taraku min kalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alayhi. Allah ce su ji tsoro waɗanda suke fargaban in sun mutu za su bar 'ya'ya masu rauni a bayansu, to su ji tsoron cin dukiyar marayunsu. In sun tashi magana su yi magana mai kyau, in sun tashi rike amana su rike amana da kyau. Kai ma ai ka sani watakila ba rana ɗaya da ku haɗu da 'ya'yanka duk ku mutu ba, akwai wadda da ka bari. To ka sani yadda in ka mutu ka bar ɗanka wannan marayan fa haka shi ma mahaifinsa yana son sa ya tafi ya bashi. Watakil tunda aka haifi yaron har ya yi wayo, babansa shi ma shi yake kai shi makaranta ya je ya ɗauko shi. Yanzu kawai rashin baban ne ya rasa wanda zai kai shi. Baban ne. Kuma wannan matsalar marayu da muke ciki wallahi akwai son zuciya, wallahi muna da son zuciya. Duk ka duba gidajenmu, duk gayyen 'ya'yankan nan ba su kashe ka ba. Maraya ɗaya da zaka ɗauki ɗawainiyarsa ne zai kassara ka? Ba son zuciya ba ne? Duk a tara marayun anguwan gaba ɗaya mu raba su a tsakaninmu, za mu iya ɗaukar nan su ko ba mu ɗauka? Za mu ɗauka. Wadda ba shi da ƙarfi yadda ake an ramma sai a ce to wannan kai abin da muke bukata ya zauna kawai a gidanka. Sai a ce to doktor kai za mu dinga karɓan kuɗin islamiyyarsa a gonka. Sai mu ce ma nuru kai za ka dinga ɗinka mishi uniform ɗin boko. Sai mu ce malam kai za ka dinga ɗinka mishi uniform ɗin islamiyya. Kai idan kuɗin makarantar boko ya zo za mu nema abunka. Kowane maraya ɗaya a sa mutum 10 su kula da shi. Zai yi karatu mai kyau ko ba zai ba? Zai. Shi wadda aka bashi marayan kawai mu ce mishi kai abinda muke so kawai ya ci abinci a gidanka. In ba shi da lafiya za mu zo wajen malam Abubakar, shi zai ba da kuɗin magani. Idan yana bukatan uniform za mu je wajen wani shi ya